Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa masu albarka. A cikin wannan bidiyon insha Allah kamar yadda kuka gani a title, za mu nuna muku amfani ko rashin amfanin manhajar nan ta GB WhatsApp, wanda ya rade a cikin wayoyinmu ya yi shekara da shekaru muna amfani da shi ba tare da mun san illar shi ba. Wannan wani al'amari ne da kullum nake samun tambaya a kansa, duba da yadda WhatsApp ya zamo jigo ga rayuwar jama'a wajen sada zumunta, mu'amalar kasuwanci da sauran al'amura masu yawan gaske. Wannan dalili ya kawo sauye-sauye a cikin manhajar WhatsApp na asali domin ɗabbaka wasu sassa na jikinsa, domin samun damar yin abubuwa da WhatsApp na asali ba zai bari a yi ba. GB WhatsApp da dange-dangensu da ire-irensu an samar da su ne ta hanyar buɗe manhajar asali ta WhatsApp domin sauya tsarin manhajar ta fuskoki kamar ƙa'idojin yadda manhajar take mu'amala da duk na'urorin da aka ɗora manhajar a kai, wanda hakan ya ci karo da sharuɗɗan kamfanin manhajar ta asali. Ire-iren waɗannan manhajoji da aka jinkirta tsarinsu na asali domin cimma wata manufa kamar yadda na bayyana a sama. Amfani da su yana da haɗari ko illa ga bayanan sirri ko kuma haddasa kamuwar cututtuka ga na'urar ko wayar da kake amfani da ita da wannan manhaja a kai, wato ta GB WhatsApp. GB WhatsApp yana da mummunar illa ga waya, ga bayananka na sirri, saboda haka babu cikakken tsaro, sannan kuma saƙonnin da ake musaya da wannan manhaja ba su da hurumi akan babbar na'urar kamfanin WhatsApp na asali. Ga kaɗan daga cikin matsalolin da ke faruwa daga duk mai amfani da GB WhatsApp. Matsala ta farko, suna da saurin kamuwa da cututtuka na'ura, wato virus da dangi-danginsu da ire-irensu saboda rashin kariya ko tsaro. Hakan yana ba da damar satar bayanan sirri da kuma salwantar bayananka gaba ɗaya, tun daga bayananka na banki da sauran bayanai. Matsala ta biyu, yin duk wata mu'amala da ta shafi matakan tsaro na hanyoyin sadarwa na asali sun rushe gaba ɗaya. Matsala ta uku, matsala ta biyu, yin duk wata mu'amala wadda ta shafi banki ko harkokin kasuwanci na da haɗari, kasancewar komai ya daɗe yadda wasu za su iya datsar bayanan a hanya. Dukkanin matakan tsaro na hanyoyin sadarwa na asali sun rushe gaba ɗaya. Matsala ta uku, amfani da GB WhatsApp ko WhatsApp Plus da sauransu babu laifi a shari'ance, amma dai sun karya duk wata ƙa'ida ta manhajar WhatsApp na asali. Sannan kuma akwai yiwuwar kamfanin WhatsApp ya toshe ko rufe layukan da ke amfani da su akan waɗannan manhajojin wani lokaci. Matsala ta huɗu, waɗannan manhajoji sukan addabi masu amfani da su wajen neman izinin permission domin sarrafa wasu sassa musamman na sirri. Hakan babbar matsala ce idan ya kasance ana amfani da wayarka ko na'urarka wajen harkokin kasuwanci da sauransu. Suna da abubuwan tsari na kowa zai zo ya yi amfani da su a maimakon WhatsApp na asali, amma cunkushe suke da illoli ga masu amfani da su. Matsala ta biyar, duk wanda yake da buƙatar yin amfani da waɗannan manhajoji da aka jinkirta tsarinsu na asali, yana da kyau ya sani cewa duk abin da ya faru da shi ko wayarsa babu alhakin waɗanda suka samar da su. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin GB WhatsApp. Idan ya kasance idan har kana amfani da GB WhatsApp, to lallai kai maza ka goge shi. Amma masu iya magana sun ce maganin ba daɗi kada a fara.
domin da mugun rawa gara ƙin tashi. Ga kaɗan daga cikin amfaninsa. Na farko, wannan gurɓatacciyar manhaja tana ba da damar yin sauye-sauye ta fuskar ƙara girman abubuwa da ake musaya fiye da yadda aka tsara wa manhajar ta asali. Ana iya tsara fuskar manhajar yadda ake da buƙata. Ana iya ƙara girman haruffa da sauya fasalin rubutu har ma a sanya musu launuka yadda ake so, da sauran al'amura masu yawa na burgewa da ƙayatarwa. Na biyu, wannan manhaja tana ba da damar sarrafa lokacin mu'amala da kuma damar sankamar da lokaci ta yadda babu wanda zai gane lokacin da ka hau ko ka sauka daga manhajar, wato online. Haka kuma yana ba da damar ɓoye status ga wasu daga cikin mutanen da ake mu'amala da su. Sannan kuma ga kaɗan daga cikin rashin amfaninsa. Na ɗaya, za a iya fuskantar dakatarwa ko toshewa daga matattarar bayanai ta sahihiyar manhajar WhatsApp. Ma'ana, za a dakatar ko toshe layukan da ake amfani da su a WhatsApp GB WhatsApp, har sai an koma amfani da na asali, wato normal WhatsApp ko kuma WhatsApp Business. Hakan ya taɓa faruwa a shekarar 2015, wato shekara ta 2015, da kuma shekara ta 2019, wato shekara ta 2019, lokacin da yawan masu amfani da gurɓatattun manhajar WhatsApp suka yawaita a duniya. Na biyu kuma, rashin sabunta manhaja da kanta automatically, sai dai a sauke sabuwar manhaja domin sabuntawa manually kenan. Dole ne mutum ya dinga bibiya akai-akai domin samun sabuwar manhajar, wadda ke ƙunshe da tsarin magance dakatarwa ko toshe layi, kamar yadda na bayyana a sama a cikin bayanaina. Akwai nau'i kala-kala, iri-iri, daban-daban na wannan manhaja, wadda kuma kowanne yana ƙunshe da irin nasa hikimomin da masu amfani da su ke kallo a matsayin ci gaba. Ku ga masu buƙata, ba za ku iya sauke su a wayoyinku ba ko na'urorinku ba. Ku ga masu buƙata za ku iya sauke su ga na'urorinku, ga kwamfutar ku, ga wayarku ta Android, amma kuma yana tattare da illa ba ku sani ba. Na ɗaya, akwai WhatsApp Plus, akwai GB WhatsApp wa uba kenan, akwai Yo WhatsApp, akwai FM WhatsApp, akwai OG WhatsApp, akwai WhatsApp Prime, akwai WhatsApp MA, akwai WhatsApp Indigo. Akwai YC WhatsApp, akwai Z WhatsApp, akwai WhatsApp Tweaker, akwai BSE WhatsApp, akwai Delta GB WhatsApp, akwai WhatsApp Pro, akwai QR WhatsApp. Dukkanin waɗannan nau'i kala-kala na manhajar WhatsApp, kowanne yana da irin hikimar da ke cikinsa. To amma dukkaninsu sun karya ƙa'idojin manhajar ta asali. Sannan kuma akwai yiwuwar samun matsaloli masu yawa bayan waɗannan da na ambata a sama. Saboda haka idan ka san kana amfani da ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji, ka gaggauta goge su, ka yi maza ka goge su, ka gaggauta goge su tun kafin a dakatar maka, domin ka yi saving ɗin Gmail account naka, ka yi saving ɗin number wayarka, bayananka na banki suna ga hannun scammers, suna ga hannun barayi, bayananka na banki suna ga hannunsu. Dukkanin wani social media da kake aji, in ma kana da Pi Network, kana da Satoshi, kana da BTC, duk wani abu da kake da kama da shi to suna nan sun yi sai da shi da na'urarsu daga cikin wannan manhaja da kake ganin kai burgewa ce gare ka, to ka gaggauta goge shi. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi mun gode. Kada ka manta kuma kai mana like, kai mana comment na wannan bidiyon, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin ainihin wato YouTube ɗinmu. Mun gode.